Bayan shafe kwanaki biyu da wannan katafaren kanti na walkiya ya yi a rufe bayan da gwamnatin jihar Kano ta rufe shi saboda daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe, a yau Talata kantin ya buɗe tare da fara gudanar da hada-hadansa. Kamar yadda kuke gani ya ci gaba da gudanar da hada-hadarsa ta yau da kullum kamar yadda ya saba a baya. Idan za ku iya tunawa a ranar Lahadin da ta gabata ne muka kawo muku labari kan cewar gwamnatin jihar Kano karkashin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta rufe wannan katafaren kanti na walkiya wanda mallakin wasu 'yan kasar waje ne bisa zarginsu da kin karɓar tsofaffin kuɗaɗe daga hannun kwastomominsu da suke zuwa siyayya. Wanda wannan katafaren kanti ya shafe kwanaki biyu a rufe ba tare da motsin ko mutum guda ba da zummar zuwa siyayya ko yin cefane. Wannan yana zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin jihar Kano ta ci gaba da jan kunnen 'yan kasuwa da mamallaka kantuna haɗi da gidajen mai kan cewar dokar tana nan a jihar Kano na daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe. Duk wanda aka kama da aikata hakan lalle gwamnati za ta rufe kasuwarsa tare da gurfanar da shi a gaban kotu domin ya girbi abin da ya shuka. Wannan yana zuwa ne a daidai lokacin da ya rage kwana ɗaya tak na umarnin da kotun koli ta yi wa CBN na ƙara wa'adin lokacin daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe wanda zai cika cif a gobe ranar 15 ga watan Fabrairun da ake ciki. Har kawo wannan lokaci dai al'umma na cikin matsatsin rayuwa na rashin samun sababbin kuɗaɗe da za su ci gaba da hada-hadarsu a hannunsu, inda ake ci gaba da bin dogayen layi tare da karɓar lamba a kan ATM domin cirar waɗannan sababbin kuɗi da kan ATM ɗin bankuna yake bayarwa naira 20,000, 15,000, 5,000, 10,000, 10,000, 3,000 har da mai 2,000.